Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, da fatan dai kowa na lafiya. To a yau mun zo ku da sabon bidiyo mai muhimmanci. Duk wani mai YouTube in dai ka da channel a YouTube, to wannan mataki ya zana dole sai ka yi shi in dai kana son a YouTube su bar maka channel ka ba su rufe ta ba. Wannan mataki ya za ka yi shi? Ku bi mu cikin bidiyo, insha Allah za mu gwada muku ta yadda za ka yin wannan mataki na biyu, insha Allah. Saboda tsaro, saboda YouTube sai da wannan tsari na, saboda idan baka yi shi ba, ko kana channel ta ce ƙa'idodin da ake bukata a YouTube, to ba za su baka kai monetization ta shakka ba. Dole sai ka bi wannan mataki wanda za mu gwada muku, insha Allah. Saboda tsaro, YouTube sai da wani tsari na wanda dole kowane sai ya bi wannan mataki. Ko ga su subscribe 1000 da awa 4000 ka ci ƙa'idodin su YouTube, to ba za su baka dama ka yi monetization ta shakka ba. So dole sai ka bi wannan mataki. Ya ake yi wannan mataki, insha Allah? Ku bi mu cikin bidiyo a hankali. Za mu gwada muku wadda za ku yi wannan mataki cikin sauki ba tare da ka sha wahala. Amma idan ma baka taɓa yin shi, to ya kamata yanzu ka zo ka yi shi, sannan ka kai matakin da ake bukata na ka'idodin YouTube na subscribe 1000 da awa 4000. Idan baka cika wannan ka'idodi ba, insha Allah, to ku bi mu cikin wannan bidiyo, insha Allah. Bidiyo na mai amfani, mai muhimmanci, insha Allah. Da yau na sabo zuwa ga wannan channel mai albarka Adarawa TV, to muna roƙa kuma ka sabo ƙasa ka danna mana alamar subscribe, to muna like ka share da wani abu arziki, saboda bidiyo ya kai ga amana arziki da kowa da kowa, saboda ya amfana, insha Allah. Ku mu cikin shirin, insha Allah. Idan ka shigo YouTube studio, ina za ka shiga? To sai ka zoom hakan ga. Idan ka zoom nan gefen ka na hauni, za ka ga alamar S kamar alamar S kata. To sai ka taba ta nan, sai ka shiga nan. Idan ka shiga nan, zai kaka wurin monetization ta shato. Dole sai ka cika wannan ka'idodi. Idan ka cika wannan ka'idodi duka, to kaga wannan kili gashi, to shi kuma dole na sai ka bude shi ya tik kamar wanga. Yaya za ka yi shi? Insha Allah. To shine zamu gwada muku ta yadda za ka yi cikin sauki, ba ka tare ka sha wahala ko ka yi wata hayya ba wadda bata dace ba, insha Allah. Za ka yi dan zumin shi kaɗan hakan ga, sai ka taba wannan wuri, za ka taba haka. Idan ka taba shi haka, kun ga zai baka nan, zai baka cewa ka shiga, sai ka shiga nan, a hankali. Kun ga ya kaka nan, to nan zai ce baka sa. Idan ba email kinka na ba, sai ka sake email, ka zaɓi wani email na ba haka. Kun ga haka yadda ka sa modify password, ma'ana na channel ka shi za ka sa wannan wuri, sai ka sa shi, sai kai haka ka sa password. Kowa ya sarrafa sawa password kinshi na WhatsApp kinshi na channel kinshi. Idan ka sa modify kinka, kawai sai kai mu OK. Zai kai ka inda sai ka sa lamba. Bayan ka sa lamba waya sun turma code, sai ka sa code. Da ka sa code zai wuce, shikenan. Da ya wuce, to kare kai wannan mataki, sai ka kanan. Idan sai ka kanan kenan, nan kaga kai mataki na biyu, baka da matsala da su ka bi a YouTube. Kana cika ka'idodin su, to shikenan za ka yi monetization ta saka, baka da wata matsala, hankali kwance. Saboda tsaro shi ne sa ake wannan YouTube, so tabbatar da lallai kai na mai channel, insha Allah. Muna tare ku, insha Allah.